Garin Kibiya a yau. Masauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake kasance a cikin wani sabon shirin na Kibiya a yau. Shirin Kibiya a yau shiri ne da yake duba akan abubuwan da suka shafi ci gaban wannan karamar hukuma tamu da ma tasgado ko kuma in ce kalubale da wannan yanki namu na Kibiya ke fuskanta a wasu fannonin na rayuwa. A wani lokutan ma shirin yakan gayyato a 'yan siyasa, mawaƙa, 'yan fim, 'yan kasuwa da sauran shahararrun mutane a ƙaramar hukumar Kibiya domin a tattauna da su a ji tarihin gwagwarmaya da kuma faɗi tashi da aka yi daga wancan lokacin zuwa wannan lokacin. To ni dai sunana Muktar Auwalu Yaro wanda ni na saba gabatar da wannan shiri a duk ranakun Litinin, kuma tare da ni akwai 'yan uwa abokanan aiki Maryam Usman Sarki wacce ita ce shugaban sashen nishaɗi ta gidan, sai kuma Ibrahim Sani Abubakar Babatop. A wannan rana muna tare da babban bako na musamman, wato shahararren mawaƙin nan kuma ɗan downloading, wato Abdullahi Sabo Kibiya wanda kuka fi sani da DJ Ota. Kai tsaye wai Bahaushe ya ce magana daga bakin mai ita tafi daɗi. Zan sada ku da shi Abdullahi Sabo DJ Ota domin ku ji daga bakinsa. Da farko dai Abdullahi Sabo mu ne maka barka da zuwa. Yauwa, ina muku barka da zuwa, ina muku fatan alkhairi. To Abdullahi Sabo, wai an ce magana daga bakin mai ita tafi daɗi, mai saurari su sanin sunanka ko kuma an ce su ji sunanka daga bakinka. Sunana Abdullahi Sabo Kibiya, amma an fi sani da DJ Ota KBY. To DJ Ota, kusan akwai buƙatar sanin ɗan takaitaccen tarihin rayuwa, wato gwagwarmaya da aka yi daga wancan lokacin zuwa yanzu. To, ni dai na fara firamare na a lokacin ina da shekara ina ga 10 haka, ko 8 ko 7 da haka. Sannan na gama karatun firamare na a Kibiya Special Primary School 2011. Na tafi secondary Oral College kenan 2011, na gama ta a 2017. To shine har yanzu kuma ba mu ɗora ba, amma dai muna preparing, muna ƙoƙari mu ga Allah ya taimaka mana ya sa mun ci gaba da karatu. So Abdullahi Sabo, a matsayinka na mawaƙi kuma ɗan downloading, ko za ka iya gaya mana shekarun da ka ɗiba kana wannan harka naka na downloading? Yes, shekara ta nawa ina downloading, gaskiya zan kai shekara 7 ko 8. Shekaru 7 ko 8? So a cikin waɗannan shekaru 7 ko 8, ko za ka iya gaya mana wani alfanu wannan sana'a taka ta downloading ta kawo maka daga wancan lokacin zuwa yanzu? Gaskiya dai wannan sana'a ta downloading gaskiya ta kawo mun abubuwa da yawa wanda ba zan ma iya misalta su ba gaskiya. So kusan za mu iya cewa komai na rayuwa za ka ga yana da ƙalubale. Wanne ƙalubale kake fuskanta a wannan harka taka ta downloading? Gaskiya ka san to in dai aka ce za ka yi harka ta jama'a, dole sai kai haƙuri ka kau da kai. Sanda akwai wanda direct za ka ga ya zo wurinka daga dara ma, kai masa abu ya tafiyarsa, kai masa magana ya ce ba ka da mutunci, kai kaza kai kaza. To irin wannan da sauransu, ƙalubale kala kala. Abdullahi Sabo, a kwanakin nan an ta ganin wani bidiyo naka na wata waka da kai na nasara, wadda bidiyon ya bi gari kuma da alamu ya ja hankalin al'ummar karamar hukumar Kibiya. Ko yaya aka yi katsinci kanka a wannan harka ta wake-wake da raye-raye a matsayinka na mai ɗan downloading? To dama can gaskiya ina sha'awan abin a zuciya, tunda kaga lokacin ina firamare aji 5 haka, ina yawan jin waƙoƙin Nura M Inuwa, ina son su. To ni ma sai ji a zuciya na gaskiya ina so na fara harkar waƙa. So kusan za mu iya cewa da yake harkar waƙa harka ce wacce take da faɗi. Wasu za ga sun ɗauki ɓangaren siyasa, waƙoƙin siyasa, wasu waƙoƙin biki, wasu na sarauta, wasu na soyayya, wasu ma Hausa hip hop. Kai wanda ɓangaren ka ɗauka a matsayinka na sabon matashi mai tasowa a wannan lokacin? Na ɗau ɓangaren waƙan soyayya. So daga ka kai shekara nawa kana wannan harka naka na waƙe-waƙe da raye-raye? Gaba ɗaya dudu da gaskiya ban fi shekara 2 ba. A daidai wannan shekara 2 da ka ambata, ka yi waƙoƙi sun kai guda nawa? Yes, first video na farko shine Nasara, na biyu kuma shine Ɗan Tsaya. So za ka iya wacce ce a cikin waɗannan waƙoƙin guda biyu, wacce ce ka fi ganin ta ja hankalin jama'a sosai? Nasara. So me kake ganin ya ja hankalin jama'a har sun faɗi cewa waƙar ta ja hankalinsu ko kuma suna son waƙa?
Yes, nasara na fuskanci ƙalubale a kanta da yawa sabida akwai lokacin da na kira jarumar ma ina kiranta a waya take cewa tana tafe ta zo daga wani gari ana cewa garin Wudil ne ko ina yake ne mun kiranta ta ce ta taho ta ce tana hanya mu hau mashin mu je nan har rano sai da muka kai tun safe har sallar magariba bata zo ba ita jarumar. Amma kuma daga baya sai darakta mai lafiya yake gaya muke cewa to ai shi ba matsala bari ya kirawo Nafisa. To shine da aka kira Nafisa an sa aiki ranar Alhamis mun kira ta ranar Monday ranar Laraba ku sai ga ta a gari. Kusan yawanci mawaƙa kan fuskanci ƙalubale a sanadiyar farkon fara wato irin wannan sha'anin. Kusan za ga yawanci za ga ana kamar abin tun da baka saba ba akwai tsoro da wani abu. Shin kai ma a wannan waƙa taka ta nasara da ka abin nan ka fuskanci irin wannan ƙalubalen na a sanadin baka saba ba ko ka ji ba za ka iya ba ko wani abu? Ban ji ba zan iya ba amma dai gaskiya na sha wuya sosai ta wajen koyar rawar ta ma ta wajen ana shooting yi kaza ne ba daidai ba sai da aka yi waƙa nan tun safe da muka fara da sai da muka yi magariba waƙa guda ɗaya a sakamakon ni ɗan koyo ne ban iya ba koya nake yi. Idan na fuskance ka ita wannan waƙa ta nasara ita ce waƙar ka ta farko da ka fara yi kenan? Ita ce waƙa ta farko da na fara yi. To za ka iya rera masu sauraro ita wannan waƙar domin su tabbatar da cewa a yanzu muna tare da Abdullahi DJ O ta Kibiya. Ƙwarai maku sosai ma kuwa. To rera mana ita mu ji. Nasara na yo kwalliya na yau domin ki saki dube ni sashi ba. Nasara na yo kwalliya na yau domin ki saki dube ni sashi ba ki ce na yo kyau. Nasara na yau kwalliya na yau domin ka sai ka dube ni sahibi ka ce na yau kyau. Albashir guri kici da ni kare yarinya ke na bai birga mi na zuciya to hayya karki bude min dukka sarka to kijiya tun da ke ce jigo na zuciya ba karya ni a ranar budiri nake jira soyayya dubu duwar da na sake ce da ni na sha kyau. A kayo kyau. Ga kanin ɗan gayo na ce da kai bebi na. Duka wacce ta zo bunka za ta sha duka na. Tun da kishi na ne akan ka ne zan nuna. Babu mai kwace min kai mai sweetie na. Na ji kamshi a cikin ka ya rufe min raina. Na sako murjani farin gani ce na yi kyau. Lalalakin yi wa kyau. To ma sauraro kan dai ku sha'afa kuna sauraron shirar da shahararren mawaƙin nan namu na ƙaramar hukumar Kibiya kuma ɗan downloading wanda ku fi sani da Abdullahi DJ O ta Kibiya kai tsaye daga nan sashin nishaɗi na gidan Radio Mike Express Online Radio Kibiya kuma za ku iya samun mu a kan social handles ɗinmu na Facebook, WhatsApp da kuma Instagram duk akan Mike Express Online Radio Kibiya ko kuma ka cokam ka ziyarci shafinmu na wato YouTube channel at Mike Express TV ka yi subscribing kana ka danna ƙararrawa domin ganin live shirye-shiryenmu ko kuma ka cokam ka ziyarci shafinmu na intanet wato yanar gizo at www.mikeexpressonlineradio.com domin ganin ko kuma in ce sauraron tashar ma baki ɗaya. Abdullahi, yawanci za ka ga mawaƙa kan fuskanci ƙalubale a sanadiyar irin wannan harka ta ku ta waƙe-waƙe da raye-raye ta fannin iyaye ko kuma budurwa. Shin kai ma ka fuskanci irin wannan ƙalubalen? Yes, na fuskanta saboda kaga har ana yamu ɗiɗima da ni a gida ana cewa ai na iskance na fara waka ana gaya wa mu na zama ɗan iska na yi kaza saboda na fara waka. To haka dai babu mai ina nushance da ita ina gaya mata ga abun yadda yake ai ba iskanci bane gashi kawai ita dai ta mana addu'a kuma daga gashi ita ta zo to kawai Allah ya zaɓa abun da ya fi alkhairi. Okay, so Abdullahi kusan za mu iya cewa bayan ita wannan waƙar taka ta nasara sai wace waƙa kuma ka yi? Na yi waƙan ɗan tsaya. So ita wannan waƙar a wannan lokaci ka fitar da ita?
Yes, a daidai lokacin sanyi aka yi waƙan ɗan tsaya. So an gano waƙar kamar an yi ta a ƙauye a karkara, ko me ya ja hankalinka kuka yi waƙar ko kuma a ce aka yi locating ɗinta a karkara? Yes, saboda in ka duba waƙan tana cewa tsami kawai baka iya wanka ba, ka yi shigan da ba ka yi shigan garori, ka zo ka ga 'yan birni, ka zo ka ce kana son ta. Kaga it means kai a ƙauye kake, ita kuma yarinyar ta zo ne, kai kuma gagaran ƙauye ka je ka dawo daga gona ka je gudan yarinya shine take maka wulakanci. Wani abin shi ya jawo aka yi waƙar a ƙauye. So idan aka kamar haɗa waƙarka ta nasara da kuma ita wannan ke ɗan tsaya, kusan wacce ce ka fi shan wahala yayin gudanar da aikinta? Gaskiya na fi sha a nasara. So ita wannan waƙar taka ta ɗan tsaya, wai ita ma mai sauraro zai so ɗan jin ta daga bakinka, ka ɗan rera mana ita. Ba matsala. Ɗan tsaya yau fa na sami mata, kyakkyawa kin sace zuciya. Tsaya yau fa na sami mata, saurara kin sace zuciya. Yan samari ni kuna ban mamaki, da kun gafara sai ku bi ta a baya. Ya mana lafiya, ya kake bi na ne? Wallahi in baka daina bi na ba zan sa a maka wulakanci. Ko ana soyayya dole ne. Dan tsaya yau fa na sami mata, kyakkyawa kin sace zuciya. Tantabara tara kwai, ta gari tara inda mata tara ke ce. Taurarwa a ciki, ƙananan mata duka kekin zarce. Zan so in zo mu je ga ummi abba ni da ke, ai mana aure da ke, komai nawa zai je. Ni ke kare na da ke, inuwar ki zan fake, a san ki ba na yin sake, ta hannu na kirke. Lalle kam iska na wahalar da mai kayan kara. Lalala kamshin turaren ki na saka kullum ne tunanin ki mai kyawun duba. A koda yaushe ina mafarkin ki, wurin da zan zauna cikin zuci ki bani amanar soyayya. Na yau alkawar zarge na sami mata. DJ Ota, kusan za mu iya cewa kowane mawaƙi yana da wani babban buri a rayuwarsa. Menene wani buri da kake so kaga ka cimma, ko kuma wani fata da kake kaga ka kai wani matsayi nan gaba? Gaskiya ina da burika da yawa, gaskiya ba za su irgu ba. So wani buri ne yanzu kake da shi a gaba kake so kaga ka cimma wannan burin? To gaskiya ni dai yanzu burina a gaba ina so na zama superstar, na zama tauraro, duniya ta sanni. Shi ne burinka? Yes, shi ne burina. Duk duniya me ka fi so a duniya? Duk duniya abin da na fi so, na ci ko na sha ko na me? Komai me ka fi so a duniya? To gaskiya dai ina son abubuwa da, amma gaskiya babu abin da na fi so kamar soyayyar mahaifiyata. So a ɓangaren abin da ya fi muza ko kuma ka fi ƙinsa, me ka fi ƙi a duniyan nan? Gaskiya na tsani rainin wayo. Ina maka wayo? Ba na son rainin wayo gaskiya, kuma ni ina da saurin hawa, ina da saurin saukowa. So a ɓangaren abinci, wani abinci ya fi burge ka? Abinci shinkafa da wake. Me yasa kake son shinkafa da wake? Kawai saboda tamun ne. So da mai da yaji ko kuma da miya? Da man gyaɗa ta sha yajin ta malam. A ɓangaren abin hawa, wani abin hawa ya fi burge ka? To abin hawa gaskiya ni mota ta fi burge ni. Mota? Mota mai tudu ko mara tudu? Mota wanta gayu suke yayi dai, mota mai kyau ta sha tintik malam, ka shiga ka faso gari, shine kawai
Me son ganin ko kuma in ce jin daɗaɗɗen waƙoƙin Abdullahi DJ Ota Kibiya kai tsaye, ko akwai wasu social handles ko kuma wani guri kai tsaye da za a zo a samu irin waɗannan waƙoƙi naka? Yes, in dai kana so ka kalli waƙoƙina za ka shiga YouTube ɗina mai suna DJ Ota TV. A YouTube kenan? A YouTube channel ba, DJ Ota TV YouTube channel. So DJ Ota, idan mun ce ka tura saƙo ga masoyanka, wanne irin saƙo za a tura musu? To gaskiya masoyana ina alfahari da su, saboda kaga a lokacin da muka yi waƙan nasara an nuna min su, an nuna min ƙauna sosai, saboda ina zaune ma ina harka na downloading, za ga yarinya ko yaro ya zo ya ce a tura min waƙarka, ni sai ga ban san yarinya ba ma, ban san ta ba, ban san yaro ba, sai ka ya ce tura min waƙan da kai na da an ce kai waƙa, ce to shikenan wannan abun gaskiya yana faranta min rai, ina jin daɗi sosai sosai. So wanne saƙo za a tura su waɗannan masoya? To gaskiya dai ba abin da zan iya cewa da masoya sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya ba su abin da suke nema a duniya, Allah ya raba su da iyaye lafiya. Me son ganin Abdullahi DJ Ota Kibiya a ina zai gan shi? Yes, idan ka zo bakin titi ka ce ina ne shagon Omo Alaja wurin DJ Ota, insha Allah ko a farkon gari ka zo daga tasha kenan ka tambaya ka ce ina ne shagon Omo wurin DJ Ota, insha Allah za a kawo ka har inda nake. Masu sauraro, shira kuka saurara daga matashin mawaƙin nan na ƙaramar hukumar Kibiya, wato Abdullahi DJ Ota Kibiya, a wanda kai tsaye ya zo muku daga nan sashen watsa labarai na gidan rediyon Mike Express. Da fatan za ka tara da ni a wani satin domin jin mu da wani sabon mawaƙin. Don haka a madadin shugaban sashen nishaɗi ta gidan Maryam Usman Sarki Na'ibawa, sai kuma wanda ya sada da ku Ibrahim Sani Abubakar, Ashir Gambo shine dan uwa abokin aikin na wannan rana, ni Muktar Awwal Yaro da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da Mike Express Online Radio, da fatan za ku tara da mu a saka ummi da abba, alkawar da miki ba za ki kuka ba. Ba za ki kai ba. Sarauniya TV, tashar al'umma.